wallahi magen mu zan kai magen mu kai ku mutanen banza ne wallahi yanzu abin da za ka yi mana kenan dama ina da labarin ku kuna yawo a unguwa kuna ciye-ciye wai wannan a wannan wata muke ne Rajab kai dama baka zuwa makaranta gani kai ba kai wannan wata muke Shaban ne dai rufe mun baki saboda kai baka san ma abin da kake ba baki ɗaya baka san ma a wannan wata muke ba to ku sani wannan wata shine watan Ramadan wata mai albarka azumi ake yi amma rana tsage-tsage ku dinga yawo a cikin unguwa kuna ciye-ciye ba mai azumi bane kai rufe mun baki baka isa azumi ba ina da ulsa ne wani ulsa to ku